ya ganta a kwance, nonuwanta suna kallon sama, sannan ta buɗe kafa kuma ta kwanta ta baya ne. Ya sai ya gama mata kallo ya ce ikon Allah har gida. A lokacin har gaban shi ya fara tashiwa. Ga yadda abun ya faru, wannan mutum yana zama ne a gidan shi, shi kadai bai da mata amma yana da kuɗi. Ranar yana so ya fita ya je aiki, sai ya je junction ga motoci suna wucewa, haka yana dan saya motocin su wuce kafin nan shi ya wuce a wurin angon su kenan. Sai ya ga wata mata ta zo tana buga mishi kofa, haka ya dan sokar da gilashin shi kasa, ya ganta ta ce dan Allah ya taimake ta, ta samu matsala ne, an kore ta gidan da take, ba ta da inda za ta je, tunda shi kadai yake zama da shi, suna anguwa daya, ta san abokan shi, ko aiki za ta yi mishi, shara, wanke da dafa abinci. Sai kalle ta dai, sai abun ya bashi tausayi domin da hawaye a idonta, ba inda za ta je. Sai ce mata to bari shikenan ki dawo da yamma idan na gama na taso aiki, ko kuma wace gari idan Allah ya yarda. A lokacin ne baiwar Allah nan ta ce masa wallahi ba inda za ta je, ba ta da wurin zama, ba ta da komai, tun da safe ba ta ci abu ba. Idan ba damuwa ya bar ta je ta fara mishi aiki a gida, ko a cikin gidan shi ne ta share cikin gidan, kar ya bude ainihin falon shi da gidan din. Sai ya dawo aiki, sai ya ce ba damuwa, ina irin mutane masu yawan yarda da mutanen nan ne. Ya je ya bude mata kofar falo, ya ce to gashi nan, ki je ki share goge ki dafa abinci, ba abun da babu a kicin. Hakan nan sai ta ce to shikenan. Ya ce idan miya ne ga kuɗi ki je ki saya. Haka nan, domin shi ma wata rana jefi yakan iya dafa abinci a gida, ran da ya ji kamar yana so ya ci abincin gida. Ta nan ta je ta yi aikin nan, ta gama ta ci abinci, ta koshi, ta je kasuwa, ta yi cefene din, ta yi duk abin da ta faɗa. Da ta gama ta gaji, to ba ta san wani ɗaki za ta je ta kwanta ba, tunda bai nuna mata wannan ga ɗakin ta ba. Ta zo na ta gaji, ta ci ta koshi, sai ta kwanta, sai bacci ya ɗauke ta. A lokacin da bacci ya ɗauke ta ne, can da yamma sai ogan ya dawo. Da ya dawo aiki, sai ya zo ya same ta yadda take a kwance, ta kwanta ta bayan ta ne, nonon ta ya tashi a sama, dama irin tana da cikakken nonon nan ne. Sannan ta buɗe kafan shi. Mutumin nan ya kalle ta har gaba shi ya fara tashiwa, ya ji kamar ya kwanta a kanta, amma sai wani abu ya ce masa ba mutuncinsa bane wannan, tunda ta zo neman taimako ne, ya bari tukunna, idan har ta bashi haɗin kai da kansa. Amma bai da kyau idan ya mata haka, kamar ya mata fyaɗe ne, zai sa ba za ta sake yarda da kowa ba, bancin sanin cewa yadda ta gaya masa daga cikin wahala ta fito. Haka nan sai ya ce to shikenan ba dama. A lokacin din sai ya je ya kunna TV, da ya kunna TV sai ya zo sai ya dan buga ta da kafanta haka, da kafan shi da hankali, alaman ta tashi kenan. Sai ta tashi, sai ya ce mata ya ki zo kina bacci a falo baki shiga daki ba. Sai ta ce masa ai bata san dakin da za ta shiga ba. Sai ya ce nata to ga dakin ki nan, daga yanzu anan zaki dinga zama. Sai ta ce mishi to ta gode. Hakan nan ya ce mata amma fa ta filin firi a gidan, duk abin da take so ta yi a gidan din. Shi yana kallon TV ma ta zo ta zauna ta kalla da shi. Kusan irin wayannan mutane da son kallon TV kamar ba su taba ganin TV a rayuwarsu ba. Ta ce to, sai ya ce mata to ta shiga daki ta je ta yi wanka. Dama da ya ganta da ta sayar da shi kayan ta bai da kyau, sai ya ga irin ana sayar da dogon riga masu kyau hakan nan a bakin hanya da yake dawo aiki. Sai ya saya mata dogon rigan, sai dai dogon rigan yayi guntu ne sosai, amma yana da kyau. Ya ce mata ga riga ki je ki wanka ki saka, in kika saka sai ki fito in kanki. Wannan yarinyar ta je ta yi wanka, dama gashi Allah ya sa tana da diri mai kyau, yadda na gaya muku nonuwanta suka cika, tana da duwawu da hips hakan nan. Ta je ta yi wanka, ta saka rigan nan. Da ta saka rigan nan sai ta fito. Mutumin nan yana ganin ta kawai sai ya gudu ya je ya rungume ta. Yana rungumanta, ita ma sai ta rungume shi da fari. Hakan nan ma aka ci na gaba.